Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan azumi wata ne da mata da yaran gida da dukkan iyali suke sa ran su ga mai gidansu ya kyautata musu. Daga duk lokacin da aka ce watan azumi ya kama, yana da kyau mutum ya kyautata wa iyalinsa, ya faranta musu rai, domin mata da suke yin aikace-aikace na gida, na shirya kayan buɗe baki, shirya kayan sahur da ragowa aikace-aikace da suke yi, suna yin aiki tukuru, suna shan wahala, su ma suna yin azumin nan. Ko da a ce al'ada ko jinin haila ya hana su yin azumi, aikin da suke yi wani lokaci suna kicin, ana azumi ga rana ko kuma ga zafin wuta, ko da gas kuka ne ake amfani da shi. Duk da haka mace da azumin nan tana shan wahala, tana azumi ko ba ta azumi, ayyukan azumi suna karuwa. To ya kamata shi ma mijinta ya yi la'akari da cewa azumi ya zo, lokaci ne da ya kamata in faranta wa matata, in faranta wa 'ya'yana, gidana su ji daɗi kamar yadda a kowane gida ake jin daɗi, amma gwargwadon wadatarsa, gwargwadon damarsa, gwargwadon kuɗinsa. Kada ya ci bashi, kada ya sai da kadararsa, kada ya je ya rigima, kada ya ha'inci, kada ya je ya roƙo. Gwargwadon abin da Allah ya bashi shikenan. In ba shi da iko, ya dinga tari a hankali a hankali, don in azumi ya zo ya kyautata wa iyalinsa. Dalili saboda azumi kowa yana sa rai ya ga cewar ya samu wani abu na jin daɗi, ya samu wani abu na farin ciki idan azumi ya kama. Don haka lokacin azumi lokaci ne na kyautata wa iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen kirki su ne waɗanda suke kyautata wa iyalinsa. Annabi ya ce ya fi kowa kyautata wa iyalinsa, don ko ya fi kowa kirki. Da haka mu haka ya kamata mu yi. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.